To alhamdulillah bayan na karɓi labarin ƙaramin sani na karanta, lallai na gamsu cewa labari ne da yake nuni akan mahimmancin imani da kuma kaɗaita Allah, shi kaɗai a cikin bauta. Sannan ƙaramin sani labari ne da yake nuni akan rayuwa, dalilin yanayin ƙaddara kowace iri ne idan ta zo maka da za ka karɓe ta. Liman dai magana nan dai a batta iyali. Kana shakka kenan. Kai da waye ne? Liman. Wai ba abin mamaki bane ki ga raƙumi ya shiga karamin allura. Babban sani da karamin sani kowanne mazauninsa daban. Kakan iya yin alfahari da iya ilimin da kake da shi, mai babban ilimi ko kuma in ce sani shi ma zai yi alfahari da shi. Alhamdulillah. Bilkisu. Bilkisu. Wace ce ita? Karamin sani sabon shiri ne da yake maganganu akan irin waɗannan dukkanin abubuwan da na lissafa muku yanzu, musu akan abin da Allah zai iya yi amma zuciyarka ta kasa yadda da ita. Allah ka jarabci wannan bawan na kamar yadda ka jarabce ni. Hajiya, sarkin fa ne kira waya. Don haka ku fito ranar 17 ga watan January 2020 domin kallon wannan sabon shiri mai suna Karamin Sani wanda za a haska a Ado Bayero Mall Shoprite Cinema Film House, wanda za ku kasance tare da ni da kuma kaɗan daga cikin jaruman da suka fito a cikin wannan fim mai suna Karamin Sani. Kaduna kuma za a haska shi a KFA da ke Asa Pyramid Independence Way opposite Kabir Gymnasium. Don haka kada ka bari a baka labari. 17 ga wata zan kasance tare da ku a ko'ina bi izinin Allah ta'ala. Karamin Sani.